Wa alaikum salam. Da Allah malam mai kwasan bola ne? Me? Na'am, me kwasa kashi ne? Dan ubanka. Babaran waya bane. Dan Allah kana da YouTube a wayarka? Ban gane ina da YouTube ba. Ina aiki da wayana kuma ka ce ina da YouTube a wayana. Dan san ka da annabi. Ka shiga mun YouTube a waya. Okay, tunda ka ce sauna da annabi bari in shiga mu. Yawa. Me za ka yi YouTube? Adalla. Ni na mamanta. Yawa an shiga. Gashin na shiga. Yawa. Dan ana da rubuta AY Liman Comedy. AY Liman Comedy. Na rubuta. Shi ne. Ka sun dora. Wannan ne dama? An dora a wannan channel da kake gani AY Liman Comedy. Channel ne shahararre mai kyau wanda ake ɗora shirye-shirye na ban dariya masu kyau. Na rantsi da Allah. Gaskiya na kalla. Wannan ai ne mai kyau ai. Gaskiya ni ma dole ne subscribe. Yawa. Bari ma in yi satin ga ma sauran. Ai da kana na subscribing, kada na ƙararrawa a AY Liman Comedy. Ko da shi in suka ɗora bidiyo za ka ga shi. Gaskiya wannan shi ne mai kyau. Gaskiya ni ma na gode. Gaskiya na gode ni ma. Hello. Jama'a assalamu alaikum. Ina danna subscribing a kuma danna ƙararrawa a wannan YouTube channel mai suna AY Liman Comedy.